hambalawa gidan imani. Ai ka san hambalawa cikin ɗalibai na ka samu mai biyayya da ɗa'a abu ɗaya ne ya kiman biyayya har yanzu. Bai da babban waya na ce mashi to hambalawa ga shawara. Yana da katuwar gona bakin gari na ce to wannan gona ka saida ta hambalawa ka sai babban waya tun daga ka ga caranci duk sati sai ka kama akuya guda ka saida ka sa data. Hambalawa gidan imani to hambalawa wannan abu dai har yanzu ya ƙiye biyayya shi yasa nake ganin karamcin biyayya na hambalawa. Hambalawa gidan imani. To mi Allah ya ce akan qazafi wallazina yarmuna al-musanati thumma wallazina yarmuna al-musanati thumma lam yadu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Kaji haƙi na dan adam mala kyan hali shine mutum nama ko gatunki ya asa idan ka sake aka taba kama ka da taban sata in ka shiga wuri ka hita ko baka dauka ba abin ya bace wallahi tallahi kai ne ba yadda ka iya a ce wallahi tallahi ba a ga wayan nan ba an sa ta caji amma an ga wane ya shiga wurin nan inda ka taba sata an san ka taba sata wallahi ba mai hidda ka kuma ta kama ma baka dauka wallahi ba mai hidda ka duk duniya. Kyan hali shine mutum nama ko gatunki ya asamu saboda haka dan adam yaya halin naka yake ka binciki kanka kafin a bincike ka ya ɗabi'unka ya halayenka kuma ina son ya zama al'ummar duniya su ne madubinka mutanen kirki su za ka sa a matsayin ma'auni da kaga mutanen kirki na kiranka suna ce ma wane kaza ba daidai ba ne to ka yadda ba daidai din ba ne in dai mutumin kirki bai yiwa duk mutanen kirki su zama su ne ba daidai ba kai ne daidai. Sannan na biyu kuma bayan mutanen kirki su zama ma'auninka to kai din ka zama ma'aunin kanka. Mine ne ma'aunin kanka? Auna in an ma kaza kai baka son kaza to kai ya aka kai ma wani kaza. Bayan mutanen kirki sun zama ma'auninka wane ne ma'auni na biyu? Kai kanka. Tambayar farko da Allah kana so a zalunce ka? Kuma na abu mamaki ko a zalimi shi yasa a zalunce shi. Ina ta ga sarar irin wannan ba. A zalimi wanda shi aikin shi cuta wallahi tallahi bai sa cuce shi. Kai a batta sata yake yi shi yana jin daɗin mai sata. Mai ɓata 'ya'yan mutane ya je ya fasikanci shi wallahi tallahi ba zai sa ɓata ɗaya shi ba. To ni ba taɓa ganin sarar irin wannan ba. Ashe ya kamata kai din kanka ka zama ma'aunin kanka da Allah kana so a yi ma ƙarya to me dalilin da kake mutane ƙarya kai kuma kana so a yaudare ka to me yasa kake yaudare mutane kana so a yi ma ba cikin kai direba to dan ni kawo ba cikin kai kuma yau na ga ikon Allah kai shin wai kai kana so a saba maka alƙawari duk wanda ya ma alƙawari yanzu duk alƙawuran da aka yi maka na alƙawari kana so a saba to ya kai kike saba alƙawari la ilaha illa kai malam kana so a ci ma amana ya kai kace amana kai kuma a'udhu billahi kyan ali shine mutum nama ko gatunki ya asa